God, we ask for your... Kai, ya na gaga. Kai dan magaji. Kai kenan kawai kullum wani kada jita kullum a jan jita kamar wani ban malin ma yayi ya gaji wallahi ni yanzu kawai na canza sana'a wallahi daji zan shiga. Wallahi. To dajin ina kenan? Ha. Dajin falgora nan zan yi ga wallahi. Ai daga nan daga dutsen dariya daga nan har dajin makiyaciya tan zan haura. Ai dajin nan fa akwai aljanu. Ni ka gaya min aljanu? To mu aljanu ai mun ga mun saba da su. Mun sha yin lanta da su tun muna yara. Ni dara tare da su ma muna yara fa mu da matsala. Bari ma in je in samu madawa. Mu fice yawon nan tare. Ka gane? Ka gane? Kai ka samu ka shiga ta ni zan bi ta nan yankin. Ka gane? Yawwa ni bari in bi ta nan kaji. Kaji isar banza isar hofi isar baka ba isa ce ba. Baba, ai kai ne? O ka ce kai ne? Ai na dauka, ka san ba. Ina jin fa samun guri fa labi fa mu dan huta wallahi. Kai, baba na ji fa an ce dajin nan fa akwai aljanu. Aljanu? Kai tsoron aljanu kake ji? A sa masa kai an kwatan awa ni an da aljanu ba na jin tsoron sa ai. Kai, inda ka gane ko mu je can mu zauna ka gane. Yawwa mu je can aljanu ka dai jin tsoron su kawai.